alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Saddam Musa Khalid Toto da ke muku barka da warhaka. Sanin mu da saduwa a cikin wani sabon shirin na Marhaba. Shirin Marhaba shine da ya saba zuwa muku daga nan gidan talabijin Al-Alamiyya da ke nan Khartoum babban birnin Sudan. To kamar kullun shirin namu ne yau zai zo muku ne yanda ya saba zuwa muku. Muna da shirin na farko shine Maidani Shabab wanda ni Saddam Musa Khalid Toto zan jagoranci shirin. Shiri na biyu shiri ne da zai zo muku bakon na musamman tare da Mubarak Muhammad Abdullah, sai shirinmu na ƙarshe wanda Usman Muhammad Mala zai jagoranta wato jami'ar mai a yau. Kamar kullum ku kasance da mu a daidai wannan lokaci don cin gaba da sauraron shirye-shiryenmu na musamman da muke kawo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin Al-Alamiyya. Ku kasance da mu a shirin namu na farko na dandalin matasa wanda ni zan jagorance shi. Nake da harshe na in yaba wa gwarzona, ka daɗe cikin muradina, farfesa ya kasai. Walwala zan yi da harshe na in yaba wa gwarzona, ka daɗe cikin muradina, farfesa ya kasai. Walwala zan yi da harshe